نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. وبعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وإن أفضل الهدي هدي محمد، وإن شر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. والنشين درسين الدريبي ده حمسين دبيار أكرتم الأدب المفرد دم كي قباتر و لتافن الإمام البخاري رحمه الله زام كرن تحديثنا دبود دريد ايد تلاتين دبيو زوا حديثنا دبود دريد ايد تلاتين دبير إن شاء الله. wannan darasin yana dauke da bayani na biyu akan tambaya ta gaisuwa. Imam Bukhari yayi babi na 231 babu kaifa anta, babi akan wannan tambaya yaya kake. Imam Bukhari yayi babi akan wannan tambayar ka tambayi dan uwa musulmi ka ce masa yaya kake. حدثنا اسماعيل بن ابي اويس قال حدثني مالك بن انس عن اسحاق بن عبد الله بن ابي طلحه عن انس بن مالك. وانا حديث انس بن مالك انه سمع عمر بن الخطاب yaji sayyiduna Umar, Anas bin Malik yace yaji sayyiduna Umar Allah ya kara masa yarda. Wa sallama alayhi rajulun, wani mutum ya masa sallama, wato a zamanin sayyiduna Umar wani mutum ya yi sallama da sayyiduna Umar Allah ya kara masa yarda. Faradda alayhi, faradda salama, sai sayyiduna Umar ya mayar da sallama. ثم سأل عمر الرجل, to sai sayyiduna Umar ya tambaye mutumin, sai ya ce masa kaifa anta, yaya kake. Kaga wannan yana nuna hatta tsarin maganar mu ya kamata ya dace da tsarin maganar salaf. Allah ka samu iya, wato duk abin da zaka yi kai kokarin ka sama masa hujja. Sayyiduna Umar, wani mutum ya masa sallama ya mayar da sallama, to sai sayyiduna Umar ya ce masa kaifa anta, yaya kake. Shi kaga wannan tambayar ba laifi bane. Fa qala, sai mutumin ya ce ahmadullaha ilaika, ahmadullaha ilaika, ina gode ma Allah tare da kai, ina gode ma Allah tare da kai. Wato da larabci
larabci yana da wani tsari wanda ya zo ta bayanin al-Imam al-Khattabi a littafin Gharib al-Hadis. Al-Imam al-Khattabi yana da littafin da ake kira Gharib al-Hadis, yana cikin wadanda suka fara rubuta littafai masu sunan Gharib al-Hadis a juz'i na biyu shafi na 452. Ya ce da larabci mutum yakan ce Ahmadullah ilai, kamar yadda wannan mutum ya mayar da amsa ga Sayyiduna Umar. Sayyiduna Umar ya ce masa yaya kake, sai ya ce Ahmadullah ilai, ina ma Allah godiya tare da kai. Amma kaga aka ce ilaika maimakon ma'aka, kuma tsarin larabci kenan. Cina Al-Imam al-Khattabi ya ce hurufu sifat tubaddalu ba'daha makana ba'din. Akwai misalan su a cikin Al-Qur'ani, akwai misali inda zaka ga an canza ma'a da kalmar ila, maimakon a ce ma'a sai a ce ila, domin Ahmadullah ma'aka, ina gode ma Allah tare da kai. Asali a fassaran haka zaka faɗa, amma sai ya ce Ahmadullah ilaika. Misalin su a cikin Al-Qur'ani shine kamar suratu Ali Imran aya ta 52. A lokacin da Annabi Isa alaihi salam makirci yayi tsanani gare shi, ya tara almajiransa yake tambayan su, man ansari ila Allah. Yanzu kaga zaka ce suwaye masu taimako na zuwa ga Allah, ba haka bane. Abinda Annabi Isa yake cewa man ansari ma Allah, suwaye masu taimako na tare da Allah. Ai dama can yana tare da taimakon Allah. To kaga maimakon ma'a sai aka sanya ila. Kuma haka nan a suratul nisa'i, a farkon suratul nisa'i inda Allah madaukaki yake magana game da dukiyar marayu, yace wala ta'kulu amwalahum ila amwalikum, wala ta'kulu amwalahum, kar ku ci dukiyar marayu ila amwalikum, zuwa ga dukiyarku, ba haka bane. Wala ta'kulu amwalahum ma'a amwalikum, shine abin da Allah yake cewa kar ku hada dukiyar marayu da naku ku ringa ci ba kan gado, domin da yawa yana faruwa. Zaka ga mutum akwai dukiyar marayu a hannunsa, don haka bai damu da wani sashi ne na marayan, wani sashi ne nashi, nawa ribar da aka samu ta gefen dukiyar maraya, nawa nashi riba, baya bambantawa. Shine abin da Allah ya hana. Idan mutum ya haka, kenan ya hada dukiyarsa da na maraya yana cinyewa. Shine ma'anar la ta'kulu amwalahum ila amwalikum. Duk abin da zaka yi shi, kai shi akan ka'ida. To wannan zaka gani babu shakka wannan yana daga cikin tsari na larabci. Akan ɗauki harafi na ila a canza shi da ma'a, a ɗauki harafin ma'a a canza shi da harafin ila. Zaka gani a littafin Al-Fa'iq fi Gharib al-Hadis na Al-Imam Az-Zamakhshari, yana mujallal na farko shafin 314. Haka nan a littafin An-Nihayat fi Gharib al-Hadis, juz'i na farko shafi na 437. Waɗannan duka littafai ne na Gharib al-Hadis. Gharib al-Hadis na Al-Imam Al-Khattabi, akwai Gharib al-Hadis na Al-Imam Az-Zamakhshari, akwai Gharib al-Hadis na Ibn al-Asir. Don haka a lokacin da mutumin Sayyiduna Umar ya tambaye shi kaifa anta, yaya kake, kala sai mutum ya ce Ahmadullah ilaika, ina godiya ga Allah tare da kai. Da ya faɗi haka, faƙala Umaru, mu ci gaba, sai Sayyiduna Umar ya ce haza alladhi aradtu minka, ai wannan shine nayi nufin in ji dama daga wajenka. Me yasa Sayyiduna Umar ya masa tambaya? Kaga shine Sayyiduna Umar yake gaya mar ai dalilin tambaya ta gare ka, yaya kake, ba wai ina son ka gaya min lafiyarka ne ko wani abu ba, ina so ka yi ma Allah godiya ne. Saboda haka da ya yi ma Allah godiya, sai Sayyiduna Umar ya ce wannan shine dama na yi nufi, haka nake so. Wannan yana littafin Al-Muwatta na Al-Imam Malik bi isnadin sahih. Da ka ga wannan labarin yana littafin Muwatta, yana babu Jami'i Salam, hadisi na 3530. Ahmadu ilaika Allah, wannan shine yazo a littafin Muwatta, amma anan yace Ahmadullah ilaika, duk ɗaya ne.
ahmadu ilaika allah ahmadu allah ilaika wato ina ma allah godiya tare da kai kaga wannan hadisin yana nuna mana cewa tambayar mutum a lokacin da kake gaisuwa da shi tambayar da zaka masa yaya kake ba laifi bane kuma idan aka maka wannan tambaya me ya kamata kai kai ma Allah godiya zaka dauka sayyidina Umar shine ya kawo wannan ba sayyidina Umar kadai bane akwai dalilai wadanda zamu karanta wadanda suke nuna maka cewa wannan yana da asali daga Annabi Muhammad yana da asali daga Annabi sallallahu alaihi wasallam domin an samu حديث مرفوع حديث عبد الله بن عمرو عبد الله بن عمرو صحابي يتي قال رسول الله لرجل من ظن الله يتبقى يا مونموت كيف أصبحت يا فلان يا كواي غري يا كيواني شكاكو أن أنت أمبير ما بالي في وكتشو متون يا كاكي وكتشو متون يا كواي غري kamar bahaushe ya ce ina kwana tambaya ce yaya kawayi gari annabi ya taba gaya ma wani mutum wannan tambaya kaifa asbahta ya fulan abdullahi ibn amr ya ce kala sai mutum ya bada amsa ya ce ahmadullah ilaika ya rasulullah inai ma allah godiya tare da kai ya rasulullah fa kala rasulullah sai manzo allah ya ce hazal ladhi aradtu minka ai wannan shi ne nufin dama in ji a wurinka manzon Allah sai ya faɗa haka hadisin isnadin sai yana da kyau yana silsilatu sahiha hadisi na 2952 kaga mun samu hujja daga manzon Allah an samu hujja daga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam saboda haka in ka dubi abin da sayyidina Umar yayi kamar inda Imam Bukhari ya kawo labarin sa anan sai ya dace sak da abin da manzon Allah ya aikata yana nuna maka su sahabbai suna koyi da manzon Allah duk abin da suka ga Annabi sallallahu alaihi wasallam ya aikata to fa sahabbai da su na uku shine hadisin da yazo a littafin Shu'abul Iman yana hadisi na 2437 al-Imam al-Baihaqi ya kawo labarin Abdullah ibn Umar shi ya tabbatar mana yace la'allana naltaqiya fil yawmi miraran mu sahabbai mukan haɗu da juna a rana a yini guda mukan haɗu da juna akai akai ka haɗu da mutum da safe ka haɗu da shi da rana ka haɗu da shi da yamma amma yas'alu ba'duna bi ba'din duk sa'ilin da muka haɗu zaka ga wannan sahabi sai ya tambaye wancan yaya ka wuni inda safe ne yaya ka wayi gari inda yamma ne yaya kai yammaci zaka ga sahabbai suna tambayan juna wato tambayan junan nan yana daga al'adar sahabban manzon Allah Abdullahi ibn Umar sai ya ce la nuridu zalika wannan tambayar da muke ma juna ba mu da wata manufa illa linahmadallaha azza wa jalla sai don mu yi wa Allah godiya kawai kaga kenan an samu wata hanya na zikirin Allah a fakaice ka haɗu da mutum wani ya kake sai ya ce alhamdulillah ya yi zikiri baya ga cewa ya yi zikiri ya yi ma Allah godiya shi kuma Allah ya ce la in shakartum la azidannakum kaga wata hanyar gyara al'umma da sahabban Annabi Muhammad suke yi da hikima cikin hikima domin duk sa'ilin da aka yawaita godiya ga Allah a cikin gari to wannan gari zai samu albarkan Allah shi dama abinda Allah madaukake yake so kenan abin da Allah tabaraka wa ta'ala yake so kenan kai ma Allah godiya to babu addu'an da tafi ta wannan ya tabbata daga bakin manzon Allah babu addu'ar da tafi ka ce alhamdulillah maimakon ka ce Allah ka bani sai ka ce alhamdulillah wannan alhamdulillah ya fi duk addu'ar da zaka yi saboda wancan ayan la in shakartum la azidannakum da kai ma Allah godiya baka roƙa ba sai ya baka ba ka roƙa ma sai ya baka saboda haka zaka ga gari yana ta samun albarka saboda me saboda ana yawan godiya ga Allah
tayaya za a yi hakan sai ta hanyar tambaya tambayar ita ke zaburar da wannan zikirin shi yasa annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa kaifa asbahta ya fulan yaya kawai gari sayyidina umar yake kaifa anta yaya kake ai tambayan abdullahi ibn umar yake la nuridu bizalika illa linahmadallaha azza wa jalla ba mu da wata manufa na tambayan nan sai dan mu yi ma Allah godiya Allah ka samu iya koyi da su sannan ba wai tambaye suna yin su ga lafiyayye bane har ga mara lafiya babu shakka su sahabbai zaka ga wannan tambayar suka yi wa lafiyayye akan yi wa mara lafiya kuma duka amsar guda ce godiya ga Allah akwai hadisi da aka samu wanda al-Imam al-Baihaqi ya kawo a littafin Shu'ab al-Iman shine hadisi na 9470 أبو أكيد من أشوى رأيت محمد بن أبي بكر محمد بن أمري بن حزم دخل على عبد الله بن عبيد أن معلم فرقو هنا باهم مثالي رسو سبو دمي معلم فرقو سوني الماجران صحبان أني محمد تيزا من توسن دوكو أنن تربية كما ردى صحبي سكت دوكو تربية دقا مزان الله تابعي سكت دوكو أنن تربية دقا وجن صحبي yake ba da labari yace ya ga Muhammad bin Abi Bakar bin Muhammad bin Amr ibn Hazm ya shiga wajen Ubaydullah Abdullah bin Ubayd fa kala sai yace kaifa tajiduka yarhamukallah ya ya kake jin jikinka Allah ya maka rahama kaga tambayar da ya masa ya tafi wajen mara lafiya yake mar tambaya kaifa tajiduka ya ya kake ji ashe wannan tambaya tana da asali ka tambayi mara lafiya kamar ka ce ya jikinka sai ya bada amsa yace Ahmadu yace Ahmadullah ilaika kaga amsar da ya bayar da irin waccan da aka bawa manzon Allah waccan da manzon Allah ya masa tambaya kaifa asbahta ya fulan yace Ahmadullah ilaika ya rasulullah shi ma wannan ya masa tambaya yaya kake jin jikinka sai ce ahmadullah ilaik sai ce wallahu mahmudun bi khairin shi Allah abin yabo ne akan alkhairi shi Allah abin ayaba masa ne akan alkhairi kala sai shi kuma yace wafaqana Allah wa iyyaka da mu da kai Allah ya dakatar da mu kaga duk dai addu'a ce saboda ka in ka dubi rayuwar sahabban annabi Muhammad da tabi'ai zai yi ya kaga an hadu an rabu maganar da ake babu zikirin Allah alhamdulillah wannan yana cikin al'adar Hausawa babu shakka yana da wuya kaga Bahaushe ya hadu da wani an rabu bai zikirin Allah ba jan alhamdulillah wannan kalma sai kaga ta fito wato wannan dabi'a ce mai kyau domin dama haka annabi ya tarbiyantar da sahabbansa rayuwar musulmi kullun ta zama akan godiya ga Allah a lokacin da ya tambaye shi ya kake jin jikinka sai ce ahmadullah ilaik wallahu mahmudun bi khairin ina yi ma Allah godiya tare da kai kuma shi Allah abin yabo ne akan alkhairi da ya mabawa sai shi wanda ya tambaye ya ce faqana Allah wa iyyaka Allah ya datar da mu da ni da kai sai ya ce to ga hadisi sami'tu Abu Bakr yuhaddisu naji Abu Bakr yana cewa an Abi Hurairah ya karbo hadisi daga Abu Hurairah qala rasulullah manzon Allah ya ce ma marida muslimun qattu ba a taba samun musulmi yayi jinya ba annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ba a taba samun musulmi yayi rashin lafiya ba illa wakkala Allah bihi malakain min mala'ikati fa ce Allah ya wakilta masa mala'iku guda biyu ba a taba samun musulmi da rashin lafiya zai same shi ba fa ce Allah ya hada shi da mala'iku guda biyu manzon Allah ya ce la yufariqanihi ba za su rabu da shi ba hatta ya qadi Allah fihi sai Allah ya hukunta masa bi ihdal husnayaini dayan masu kyau guda biyu imma bi mautin ko dai mutuwarsa kaga annabi ya nuna mutuwar ta sama mai kyau ce wa imma bi hayatin ko kuwa rayuwarsa ba za su rabu da wannan mutum mara lafiya ba
wato wannan ya nuna cewa ba mala'ikun da suke tare da kai a yanzu ba waɗannan mala'iku guda biyu sai rashin lafiya ya same ka sai Allah ya hada ka da su ba za su rabu da kai ba sai ɗayan biyu ko dai ka mutu ko ka warke to abin da zai faru sai manzo Allah ya ce fa idza qala lahu al-uwadu idan masu zuwa gaida shi suka ce kaifa tajiduka yaya kake jin jikinka qala sai ya ce ahmadullaha ina yi ma Allah godiya ajudni wallahi mahmudun bi khairin na samu kaina wato ahali na yabo ga Allah bisa alkhairi da yamin kaga kenan wannan mara lafiya da aka tambaye shi ya jiki sai ce alhamdulillah yayi ma Allah godiya ya nuna cewa akwai sauki wanda sai ya dace da yanda za a ce maka yaya jiki sai ka ce da sauki a idan ka ce da saukin ya dace da yabo ga Allah tabaraka wa ta'ala amma abinda aka fi so ka gare ka ba wai da sauki bane idan aka ce wane ya jiki ka ce me alhamdulillah alhamdulillah wannan shine mafi sauki amma idan zaka dauko nassin hadisi yanda su sahabbai suke cewa ahmadullah ilaika wannan shine zahiri kalmar da take tabbata ahmadullah ajiduni wallahi mahmudun bi khairi idan ka ce alhamdulillah manzo Allah ya ce qala lahu almalakan sai waɗannan mala'iku su ce mar abshir albishirinka kaga dama mala'ikun suna kusa suna jira da an tambaye mara lafiya yaya jiki sai ce alhamdulillah sai mala'ikun su ce abshir bidamin huwa khairun min damika albishirinka Allah zai canza maka jinin jikinka da wanda yafi na da alkhairi wa bi sihhatin kuma Allah zai baka lafiya hiya khairun min sihhatika lafiyar da tafi waccan ta da alkhairi kaga dalilin kawai ya ce alhamdulillah saboda kayi ma Allah godiya sai Allah ya baka lafiya saboda rayuwarka akwai albarka rayuwarka za ta zama tana cike ne da zikirin Allah saboda ka sai Allah ya jinkirta maka ya baka lafiya idan ka warke jinin da za a canza maka ma daban ne lafiyar da za a baka ma daban ce annabi ya ce fa idza qala lahu al-uwadu to idan masu zuwa gaida shi suka ce kaifa tajiduka yaya kake jin jikinka qala sai ya ce ajiduni majhudan makruban fi bala'in wane ya jiki sai ya ce kai babu sauki ina cikin wahala ga damuwa ga tsabar bala'in jinya kasan akwai wadanda ba su samu Allah godiya in suna rashin lafiya komai tsanani kar ka yarda kai ma Allah kai ma Allah butulci wane ya jiki ka ce da sauki to idan yayi irin wannan kalma ta nuna kukansa ga mutane qala lahul malakani sai mala'ikun su ce abshir albishirinka bidamin huwa sharrun min damika in ma ka warke to jinin da za a baka yafi na da sharri wa bala'in huwa atwal min bala'ika in ku ka warke bala'in da zaka fuskanta a gaba yafi wanda ka fuskanta a baya tunda dama ba Allah kake ma Allah godiya ba domin shi dan adam a koda yaushe a cikin ni'imar Allah yake dan ka rasa wannan baka rasa wannan ba dan adam a cikin ni'imar Allah yake kuma Allah ya mana kalubale a cikin alqur'ani yace wa in ta'uddu ni'matallahi inda za ku zauna kirga ni'imar Allah inji Allah la tuhsuha Allah ya ce ba za ku kididdige ba wallahi ka gwada ka gani za ka iya kirga ni'imar da Allah ya maka a duniya babu mutumin da zai iya za ka samu abu ɗaya tak Allah ya hana ka shi ɗin ma ba mamaki ya baka amma ba yanda kake so ba to akan wannan sai mutum ya butulce Allah ka tsare mu wannan hadisin yana al-mustadrakul imam al-hakim kuma yana silsilatu sahiha hadisin 272 in ka dubi kitabul adabi shar'iyya na ibnu muflih a mujallad nabi shafi na 182 ya kawo misalai na yanda salaf suke furta kalma mai kyau idan an musu tambaya game da rayuwarsu wannan misali guda kenan sannan akwai na hudu yana shu'abul iman har yanzu shine hadisi 9471 kuma yana littafin muwatta ta al-imamu malik babu ma ja'a fi ajril marib yayi babi ladar mara lafiya alitahin muwadda hadisin ata'u bin yasar wannan hadisin ya taho mursal
saboda tabi ne sar ba sahabi bane tabi'i ne annabi sallallahu alaihi wasallam yace ma mari iza maridal abdu kaga nan bai nuna musulmi kawai ba amma wancan hadisin iza mari ma marid muslimun qattu wancan misali ne na musulmi amma wannan hadisin annabi yace duk dan adam idan yayin rashin lafiya ba asallahu ilaihi malakai Allah yana tura mana mala'iku guda biyu kaga ya nuna ashe ba musulmi kadai bane hatta kafiri in yayin rashin lafiya sai an tura mara fa yaqulu zai ce undura ma yaqulu li uwadihi wannan shine abin da Allah zai ce wa mala'iku aikin ku shine ku jira ku sa lura menene amsar da yake ga yawa masu zuwa gai da shi abin da Allah zai ga wa mala'iku aikin ku shine ku lura da kalmar amsar da yake bayarwa fa in huwa iz ja'uhu hamidallah wa asna alai idan lokacin da masu zuwa gai da shi suka zo suka mar tambaya sai yayi ma Allah godiya ya yaba ma Allah rafa'a zalika ila Allah azza wa jalla saboda haka duk sa'ilin da masu zuwa gaisuwa suka zo aka yi mai tambaya sai ya bada amsa mai kyau yayi ma Allah godiya ya yabo ga Allah waɗannan mala'iku sai su tafi ga Allah inji annabi Muhammad manzo Allah ya ce wa huwa a'lam Allah ya fi mala'iku sanin abin da ya faru amma ya sa su aiki Allah ya fi su sanin me ya faru saboda shi Allah ba abin da ya koya gare shi inna Allah la yakhfa alaihi shay'un fil ardi wala fis samaa babu abin da ya koya ga Allah to amma Allah ya sa mala'iku su yi aiki saboda haka za su kai aiki za su kawo sako annabi sallallahu alaihi wasallam yace lokacin da mala'ikun suka zo ga Allah yace ya Allah wannan mara lafiyan a lokacin da aka zo gai da shi yayi yabo gare ka ya maka godiya fa yaqulu sai Allah yace li abdi alayya to tunda ya mun godiya ina gaya muku na masa alƙawari inci Allah na mishi alƙawari in tawaffaituhu in na karɓi ransa a wannan jinyan udkhilahul janna zai shigar da shi aljanna wa in ana shafaituhu in ko na bashi sauki na warkar da shi an ubdilahu lahman khayran min lahmihi zan canza mar tsokar jiki da ta fita da wa daman khayran min damihi da kuma jininsa wanda yafi alkhairi akan nada wa an ukaffira anhu sayyi'atihi kuma zan goge mai laifukansa kaga riba kashi uku Allah ya canza tsokar jikin ya canza jinin sannan a gafarta ma laifi saboda me kawai dan an zo gai da kai ka ce alhamdulillah inji annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam in ka dubi da yake hadisin yana muwatta amma al-Imam Malik hadisan da yake kawo a littafin muwatta galibi zaka samu hadisai ne mursalan yake sakewa saboda kai sa Ibn Abdul Barri mai sharhin muwatta din a littafin at-tamhid mujallal nabiyar shafi na 47 yace haka za rawahu jama'atur ruwati an malikin mursalan haka marwaitan hadisi suka kawo hadisin daga al-Imam Malik ya taho mursal to shi Ibn Abdul Barri dama abinda yake yi sai kokarin samar ma hadisi isnadi yace wa qad asnada Abbad ibn Kasir an Zaid ibn Aslam an samu hadisin da babu shakka ya tabbatar da sahabin da aka tsallake daga Ata ibn Yasar wannan hadisin ya taho ta riwayar Abbad ibn Kasir an Zaid ibn Aslam an Ata ibn Yasar an Abi Sa'id al-Khudri to kaga an samu sahabi wanda yake tsakanin Ata ibn Yasar da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam saboda haka hadisin ya zamanto kenan ya tabbata daga manzon Allah yanda hadisin ya zo idza asaba Allahu abdan bil bala'i idan Allah ya samu bawa da wani bala'i shi kaga ba rashin lafiya kawai ba bala'i in ya samu dan adam kowani irin bala'i in aka ce bala'i ana nufin jarabawa ta rayuwa ba asallahu ilaihi malakai to Allah yana aiko masa mala'iku guda biyu wannan shi ya nuna cewa ba rashin lafiya kadai bane fa qala Allah zai ce ma mala'ikun unzuru ma za yaqulu li uwadihi
ku dubi abinda mara wannan mutumin yake ga yawa masu zuwa yi masa jaje fa in qala lahum khayran in ya fada musu alkhairi fa anani kuma nayi alkawari ubaddiluhu bilahmihi khayran min lahmi zan canza mar da tsokar da tahi tashi ta yanzu wa bidamhi khayran min damhi zan canza mar da wani jinin da yafi wanda yake da shi a yanzu wa in ana tawafaituhu idan ko na karbi ransa falahu aljannati ya samu gidan aljanna wa in ana atlaqtuhu idan ko na sake shi min wasaqihi daga daurin da aka mishi saboda in mutum ya kamu da rashin lafiya kamar a daure yake to idan aka kunce shi Allah ya ce fal yaska anifil amala sai dai ya fuskanci gaba amma bayan duka an goge inji Allah yake ga mala'ikun ga aikin da za ku yi ka duba saboda ka ce alhamdulillah Allah ya goge maka laifin baya Allah da kansa yace fal yasta anifil amala sai ya fuskanci gaba ta wajen aiki ya gyara gaba amma dai baya an gama wannan yana kitabul tamhid kuma yana kitabul istizkar ibnu abdul bar ya kawo shi a mujallal na 7 shafi na 413 don haka yasa godiya ga Allah ga mutumin da yake rashin lafiya babu shakka abu ne wanda yake da lada mai yawa ladansa ya zo ta bayanin waɗannan hadisai wanda daga annabi sallallahu alaihi wasallam yana da falala ta biyu falala ta biyu ita ce gudanar da lada ga dan adam a lokacin da yake wannan jinya wannan ya samu wasu hadisai daban kaga hadisai da muka karanta za a goge ma laifi saboda kai hamdala ga Allah tabaraka wataala to sannan akwai hadisai kuma da suka tabbatar Allah zai gudanar ma da ladanka ko da ka daina aiki saboda idan mutum ya kamu da rashin lafiya da ka samu abubuwan da ya saba yi duka sun tsaya da an saba tashi a kiyamul layl yanzu babu hali ba kuzari to akwai hadisai da aka samu daga annabi sallallahu alaihi wasallam misali akwai hadisin Ibrahim bin Isma'il as-Saksaki wanda ya rawaito daga Abu Burda yaron Abu Musa al-Ash'ari yace wasfahaba huwa wa Yazid bin Abi Kabasha fi safarin babansa shine Abu Musa da kuma Yazid bin Abi Kabasha ya zama sun yi tafiya tafiya ta hada su tafiya mai tsawo wa kana Yazid ya sun sai zama Yazid din yana azumi Yazid bin Abi Kabasha yana azumi Abu Musa al-Ash'ari Abu Burda yaran Abu Musa al-Ash'ari sai ya karanta Umar hadisin da yaji daga babansa shine Abu Musa al-Ash'ari yace yaji babansa ya ruwaito wannan hadisin miraran akai akai ba sau ɗaya ba ba sau biyu ba yace Annabi sallallahu alaihi wasallam yace idza maridul abdu idan bawa ya samu rashin lafiya aw safara koko idan dan adam yayi tafiya kutiba lahu min al-ajri za a ci gaba da rubuta masa ladansa mislu ma kana ya'malu muqiman sahihan yanda da ya saba aikatawa yana zaune a gari bai yi tafiya ba yanda ya saba aikatawa yana da lafiya bai kamu da rashin lafiya ba saboda kai dan dayan biyun nan ya same ka ko dai jinya ko tafiya ba sai kai abin da ka saba yi ba Allah zai baka lada wannan yasa shi annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da zaran yayi tafiya to ar-rawatib baya yin su nafil da ake kafin azhar da bayan azhar kafin la'asar bayan maghrib bayan isha'i kafin baya yin su wadannan amma annabi sallallahu alaihi wasallam baya barin witri baya barin rak'atul fajri to sannan kuma annabi yana yakan yi walha yakan yi walha amma waɗannan rawatib manzon Allah yana barin su me yasa saboda alƙawarin Allah in kai tafiya ba sai kai ba dama ka saba yi fa Allah ya alƙawari zai ta rubuta maka ladan har ka dawo wannan yana daga cikin rahmat da Allah ya ma al'umar annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ita kadai
yana daga cikin falalar Allah ga al'umar manzon Allah saboda haka yasa mala'iku suke jinjina ma al'umar annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam don babu al'umar da ta samu irin wannan garaba sa sai al'umar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam hadisin yana sahihul bukhari yayi masa babi yuktabu lil musafiri ma kana ya'malu fil iqamati ana rubutawa matafiyi ladar ayyukan da ya saba yi a lokacin yana zauna a gari sunan babin kenan ya kawo hadisi na 2996 kaga wannan shi ya nuna shi Abu Burda yake nuna ma Yazid bin Abi Kabasha da suka haɗa hanya sun yi tafiya tare Yazid bin Abi Kabasha sai zama yana azumi ana tafiya ana tafiya yana azumi shi kuma Abu Burda yake azumi kina sai ya karanta mana hadisi yace ai ni ina kamar kana wahalaka kanka ne ga hadisin da baba na ya ruwaito ba sau ɗaya ba ba sau biyu ba manzon Allah yace idan mutun yayi tafiya aikin da ya saba yi ba sai yayi shi ba Allah ya dauki nauyin zai bashi ladan kamar ma yana aikatawa ne har dai ya dawo gida to na biyar akwai hadisin Aisha Allah ya kara mata yarda أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال النبي يجي ما من امرئ تكون له صلاة في الليل إذا متن يسابا ينصلى دددري شيسا يجي تكون له صلاة في الليل داما كاسابا دددري ذاك يركع أبيو فلله الحمد عند ذاك يركع أبيو كو وندري باب شكا كاي أبن يبو فيغلبه عليها نوم أنا نوم wata rana sai bacci ya share ka kana farkawa kaji ana kiran sallah to dama qiyamul layli tana karewa da zaran alfijir yake to zaka yi mamakin wanda nake kuskure alfijir yake to sai tashi yana yin witiri a'a ai witiri ana yin sa kafin alfijir yake to ne saboda kai sa manzon Allah idan yana wajen Aisha da zaran alfijir ya kuta sai ya ringa tashi Aisha maza ki tashi ki witiri saboda me da zaran alfijir ya fito witiri ya wuce alfijir yana fita sallar lokacin raka'at alfajr ne annabi sallallahu alaihi wasallam yace idan mutum yana da wata sallah da ya saba yin ta a cikin dare bacci ya share shi illa kataballahu azza wa jalla lahu ajra salatihi gashi bacci kai amma Allah ya rubuta ladar kai sallan wa kana namhu zalika sadaqa alayka kaga baccin sai zama sadaka gare ka baccin ta zama sadaka gare ka hadisin yana sunan Abi Dawud sunan Nasa'i yana irwa'ul ghali in ka dubi mujallal nabi shafi na 204 da sahihul jami'i sagir hadisi na 2567 na hadisin ya inganta daga annabi sallallahu alaihi wasallam na shida shine abul ashaf as-sanani annahu raha ila masjid dimashq wa hajjara bir rawahi ya tahi masallacin damascus a syria falakiya shaddad ibn aus sai ya hadu da mutane guda biyu sahabin annabi Muhammad Shaddad bin Aus da kuma as-sunabihi ma'ahu fa qala sai yace aina turidan yarhamukum Allah ina kuka yi nufin za ku je yana tambayan waɗannan mutane qala sai suka ce nuridu ha huna ila akhi lana fi mudar akwai wani dan uwan mu bashi da lafiya na'uduhu za mu je gaida shi فانطلقت معهما يجي سينا تفتا ردسو حتى دخل على ذلك الرجل هر دي سكا شكو جدا ونمتو فقال له سكا چه كيف أصبحت يا كواي غري كاقا دي ونن تنبايا هر ينزو دي كي صحابي منزو الله شداد بن أوسن داما عبد الله بن أمري عمر يا غي من ونن الادر صحاب منزو الله إذن دي سنهدو سيمتو ياي تنبايا وانا يا كاكي wane ya kawayi gari ya kawuni saboda haka da suka je sai suka martan baya kaifa asbata ya kawayi gari kala sai ya ce asbahtu bi ni'matin na wayi gari cikin ni'ima
kai kaga wannan ma yabo ne ga Allah yabo ne ga Allah amma dai abinda aka fi so shine kace ahmadullah ilai kai ma Allah godiya sai yace na wayi gari a cikin ni'ima kaga ya nuna yana yabo ga Allah babu kushewa sai shaddad bin aus sahabi yace abshir albishirinka yace ina maka albishir na daya bi kafarati sayyiati Allah zai goge laifukanka na biyu hattil khataya kurakurai za a goge manyan laifuka ma za a share fa inni sami'tu rasulullahi yaqul saboda naji manzon Allah yana cewa inna Allah yaqul kaga alhadisul qudusi lalle Allah madaukaki yana cewa inni idhabtalaitu abdan min ibadi mu'minan ni idan najarabci wani bawa daga cikin bayina mumini Shaddad bin Aws yace Allah yana fada Allah yace idan nayi jarabawa ga wani bawa daga cikin bayina in dai bawan nan mumini ne fahamidani ala mabtalaituhu sai ya gode min akan jarabawar da na mishi kace kaga bala'i in ya sako gare ka kai ma Allah godiya kai ma Allah godiya idan yayi godiya fa innahu yaqumu min mabtajihi zalika Allah yace to zai tashi daga wurin kwanciyarsa din nan ka yaumi waladathu ummuhu min alkhataya kamar ranar da mahaifiyarsa ta haife shi batun laifi dai babu Allah ya goge gaba daya idan aka ce zaka tashi daga wannan shimfidar jinya gadan asibiti zaka bar shimfidar rashin lafiyar inda ka kwanta saboda kai ma Allah godiya akan bala'in da ya sa maka don ba wanda ya isa ya sama bala'i in ba Allah ba amma inda matsalar take daga farko ma zaka ga shedanu sun sa ya fara tunanin ai an jefe shi ne ai wani ne baya son shawun guwan ko wani maye ya kama shi kaga daga nan ya barar da ladan bai ma yadda Allah ne ya jarabce shi ba kaga maganar lada kuma babu ana ma neman tauhidin sa ana ma neman tauhidin sa Allah ka tsare mu wa yaqulu rabbu azza wa jalla Allah madaukaki sai ya ce ana qayyattu abdi ni ne na daure bawa na wabtalaitu hukuma ni ne na jarabi bawa na ajru lahu ku ci gaba da gudanar masa ku tarbuta mishi lada kama kuntum tujruna lahu yanda dama kuka saba za a ga mala'iku da suke rubuta maka lada wadanda suke rubuta ayyukan mu Allah zai ce ku ci gaba da rubutawa yana kwancan amma a rubuta yayi sallah ya tafi jami'i yayi kaza duk ai ta rubutawa shi ma hadisin isnadin sa yana da kyau yana silsilatu sahiha mujallad hudu shafi na 144 zaka takrijin sa wato wannan ya nuna baya ga cewar Allah ya gafarta maka sannan akwai wata garaba sa ta biyu za a ci gaba da rubuta maka ladar abinda dama ka saba yi na alkhairi me dalili saboda godiya ai Allah da kansa ya faɗa yace fahamidani ala mabtalaituhu ya min godiya akan bala'in da na sa mishi tunda ya min godiya to zan gafarta mishi kuma a ci gaba da rubuta masa ladan ayyukan alkhairi da ya saba yi a lokacin yana da lafiya to kaga wannan shine abu na biyu to sannan abu na uku wanda ake so harshen ka ci zai yi wannan wato duk sa'ilin da aka ma tambaya yaya kake koko ya kawai gari koko ya jikinka to abinda ake son harshen ka ya furta shine yabo da kuma godiya ga Allah madaukaki amma zuciyarka fa abinda ake son zuciyarka ta rike shine fargaba a tsakanin tsoron Allah ya karba aikinka koko aikinka ya baci kaga dai duka dai ga albishin nan mun samu Allah yake ga mala'iku kaza kuma abinda Shaddad bin Aws ya ga mu wannan mara lafiyan a Damascus yace masa abshir bi kafarati sayyiati albishirinka Allah ya gafarta maka laifuka hattal wa khattil hataya an goge manyan laifukan da ka aikata amma kai abinda ake so da kai duk da cewar ka san hadisan manzon Allah akan falalar mutumin da yayi ma Allah godiya Allah zai gafarta mishi laifi
kar ka yanke hukunci a zuciyarka akan cewar an gafarta maka. Wannan shine mataki na uku. Ga hadisai sun nuna cewar Allah zai gafarta maka, amma ba a son ka yanke hukuncin Allah ya gafarta maka. Ka riƙa fargaba, saboda haka harshenka zai ci gaba da zikirin Allah da istighfari. Domin idan ka ɗauka, kamar yadda ya zo a hadisin Shaddad bin Aus, Allah yake cewa mala’iku, ana ƙayyattu abdi wabtalaituhu, ni na ɗaura bawana, ni na sa mar bala’i. Saboda haka in ya tashi, zai tashi ne kamar ranar da uwarsa ta haife shi, babu zunubi. Na’am, wannan albishir ne. Amma kai a ranka ba a son ka ƙaddara cewar ka samu gafaran Allah ɗin. Me ya kamata? Shine kai ta fargaban haɗuwarka da Allah da kuma yawaita zikirin Allah da istighfari. Musamman mutumin da ba shi da lafiya, to abin da ya fi dacewa gare shi istighfari. Yawaita istighfari ga Allah, kar ya saki jiki da cewar ai shi musulmi ne. Ga hadisan manzon Allah sun yi albishir, idan musulmi ya kamu da rashin lafiya Allah ya yafe mishi, saboda haka shi ɗan aljanna ne da zaran mutum ya mutu da wannan tunani ya yi kuskure. Allah ya samu gane. Saboda akwai hadisi da aka samu da shi ne na bakwai. Hadisin Anas bin Malik, wanda ya ba da labari a zamanin Annabi Muhammad. Anas ya ce, da kallar Rasulullahi ala shabin wa huwa fil mauti. Manzon Allah ya shigo wajen wani saurayi. Saurayin yana gab da mutuwa. Annabi yana zuwa gaida marasa lafiya. Allah ka samu iya koyi da shi. Annabi yana zuwa gaida marasa lafiya, manya da yara. Kaga Anas yake cewa wannan saurayi ne, matashi ne, manzon Allah ya zo gaida shi kuma yana gab da mutuwa. Fa qala lahu, sai Annabi ya ce, kaifa tajiduka, yaya kake jin zuciyarka? Kala sai ce, arjullaha ya rasulullah, ya rasulullah, ina fatan in dace da rahamar Allah. Wa akhafu zunubi, kuma ina tsoron laifukana. Kaga ina tsakanin biyu, ina fatan in dace da rahamar Allah, kuma ina tsoron laifukana. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, ai madalla, la yajtami'ani fi qalbi abdin fi misli hadha al-mawtin, ai biyun nan ba za su haɗu a zuciyar bawa a irin wannan gaban ba. Me ya nuna maka? Ashe gabar mutuwa ana son karkarin jayar. Idan rashin lafiya ya tsanani, kada karin jayar da kowane. Ka riƙa tsoron Allah, ka riƙa fatan rahamar Allah, ka yi ta istighfari. Annabi ya ce, in dai sun haɗu biyun nan, illa a atahu Allahu azza wa jalla alladhi yarju, Allah zai baka abin da kake fata ɗin. Wa aminahu mimma yakhafu, kuma Allah zai tsare shi daga abin da yake tsoronsa. Hadisin yana sahihu targhib, hadisi na 3383. Kaga kenan ya nuna an samu hujja daga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Qarara ya tabbata a zamanin manzon Allah. Qarara Annabi sallallahu alaihi wasallam ya shiga wajen wani yake tambayan sa, yaya kake jin ranka? Yamar irin wannan tambaya, sai ba da amsa ya ce, to zuciyata ga yadda take ya Rasulullah. Kaga harshen sa yayi yabo ga Allah, amma zuciyarsa tana tsoron Allah, tana fatan rahamar Allah. Abu biyu na ake fata. Saboda haka za ka yi ta tsoro, wannan tsoron shi zai sa ka yawaita istighfari. Amma idan ka saki jiki, Allah ya gafarta maka, baka da tabbas. Yana daga cikin bayani mai tsanani wanda Ibn al-Qayyim al-Jawziyya ya yi a littafin Madarijus Salikin, yana juz'i na biyu shafi na 56. Faman raja shay'an talabahu wa ragiba fihi, wanda ke fatar ya samu abu, me yake yi? In dai kana fata, za ka ga kana zabura wajen neman abun. Saboda haka in dai kana fatan aljanna, baka da lafiya, to da a samu kana zabura akan abin da zai iya samar maka aljanna. Menene shi ne? Istighfari. In dai baka da lafiya, babu zikirin da ya fi dacewa gare ka irin istighfari. Saboda haka kana ta istighfari, Allah ka gafarta mai, Allah ka gafarta mai, don baka san yanayin da kake ga Allah ba. Wa man khafa shay'an haraba minhu, duk wanda ke tsoron abu to gudun sa yake. Idan kana tsoron wuta, gudun wuta kake. Wanda duk ya riki zikirin Allah to zai samu garkuwan Allah. Shine sai Ibn Qayyim al-Jawziyya Madarijus Salikin yake cewa,
وعلى حسب المحبة وقوتها يكون الرجاء غرغدن سو دا كاكي ما الله غرغدن فاتر دا كاكي مشي idan son da kake ma Allah yana da yawa to za a samu fatar alheri fatar rahmar Allah da kake tana da yawa fa kullu muhibbin rajin duk mai son Allah to za ka samu mai fatan ya samu rahmar Allah ne khaifun bid darura duk wanda ke son Allah to babu shakka kaida ne a samu yana tsoron Allah fa huwa arja ma yakunu li habibihi ahabbu ma yakunu ilayhi wa kadhalika khawfu don haka zaka samu abu biyu dinnan sun hadu kana kokarin kusantar Allah ta yawaita ibada gare shi da tsoron haduwarka da Allah tabaraka wa ta'ala fa innahu yakhafu suqutahu min aynai saboda idan kana tsoron Allah to lokacin mutuwa tunani kake wani yanayi zaka samu kanka a gaban Allah shin abubuwan da kai masu kyau dinnan an karba ko ba karba ba babu wanda ya sani sai Allah طرد محبوبه له وإبعاده واحتجابه عنه أبني واند زي يويا أتشي الله تبارك وتعالى يا توزر تمسو ينسى واند يكي تورنسى الله مدعوك كي بيباشي تروبا أبني واند بزي يوبا شين ابن القيم الجوزية يكسفاتا تشي كشي ينا تشيوا الرجاء سلاسة أنواء فاتن أسام رحمر الله إلي أكني guda biyu an yaba musu guda ɗaya rudu ne yace nau'ani mahmudani wa nau'un gururun mazmumun fata iri biyu ana yabo gare su amma fata iri ɗaya rudu ne na shedan fal awwalani raja'u rajulin amila bi ta'ati llahi ala nurin min allah na ɗaya mutun ne wanda ya bi allah akan hasken allah wanda shine sunnar manzon Allah mutun ne yayi aiki na biyayya ga Allah saboda ka idan ana cewa ai sallah yana yi ai azumi yana yi ai alkhairi yana yi kuma ayyukan yayi su akan sunnar manzon Allah fa huwa rajulu sawabihi babu shakka wannan in yace yana fatan ya samu lada gaskiya ne saboda me ai yayi ma Allah biyayya kuma ya dace da sunnar manzon Allah dan haka zuciyarsa idan akwai fatar a samu lada wannan ba ƙarya bace wa rajulun aznaba zunuban nabiyu fata ta biyu wanda ake yabonta mutun ne yayi laifuka masu yawa yayi laifuka da sun mataba daga baya Allah ya nufe shi da tuba Allah ya nufe shi da tuba fa amma duk sa'ilin da ya tuna waɗannan abubuwa hankalinsa na tashi yana yawaita istighfari rajil li maghfirati llahi ta'ala wa afwihi wa ihsanihi wa judihi wa hilmihi wa karamihi yana ta fatan Allah ya yafe masa Allah ya masa ihsani Allah ya masa karimci ya san yayi laifi duk sa'ilin da ya tuna laifi wannan sai yana baci kuma yana neman gafaran Allah yana ta fatan istighfarin nan Allah ya sa ya dace a to in dai har kayi nadaman zunubi kuma kana neman gafaran Allah kana fatar ka dace wannan fatar gaskiya ce kaga guda biyu kenan wancan dama yayi ma Allah biyayya ya dace da sunnar annabi Muhammad yake fatar ya samu lada fatarsa gaskiya ce wannan ya saba ma Allah sako mai yawa amma daga baya Allah ya nufe shi da tuba yana nadamar wannan zunubin hankalinsa yana tashi saboda bai san haduwar shi da Allah a lahira ba saboda haka kullum yana neman gafaran Allah yana yin sadaka yana ayyuka yanda Allah zai gafarta mishi kaga yana fatar ya samu gafaran Allah wannan fata na kwarai ne saboda haka fata biyu dinnan gaskiya ne sai Ibn al-Qayyim ya ce fata na uku wanda shine rudu na shedan rajulun mutamaddin fi at-tafriq wal khataya mutun ne bai bar sabon Allah ba bai bar zunubi ba yana aikata zunubin amma yarju rahmatallahi bila amali wa yana fatan ya samu rahmar Allah yana fatan ya samu gafaran Allah bai bar zunubin ba fa kaga wannan fata ne na rudun shedan ai inda fatarka gaskiya ne da ka bar sabon Allah bai bar sabon Allah ba amma yana fatar ya samu gafaran Allah to ko da yana neman gafaran Allah
babu shakka wannan fatansa rudu ne saboda ka'ida ne ka tuba matakin farko in ko tuba ta yi kyau za a bar laifi shine ce fa hadha huwa al-ghurur wa tamanni wa raja'ul kazib wannan shine rudun shedan wannan ita ce fata ta ƙarya mutun yana zunubi bai bar zunubin ba yace kuma yana fatar Allah ya gafarta mishi wannan ba zai yiwu ba akwai hadisin Muawiya bin Qurra yace inna abad darda'i ishtaka fa dakala alayhi ashabu an samu abud darda'i wato inda zaka samu misal inda zaka tattaro misalan sahabban annabi Muhammad labari da aka samu daga sahabban manzon Allah game da wannan mas'ala da muke magana akai yanda suke ma Allah godiya akan yanayin da suka samu kawunan su wallahi zaka samu litafi guda saboda kusan duk sahabban annabi kamar inda Abdullah ibn Umar ya faɗa wannan dabi'ar su ce Abu Darda'i ishtaka bashi da lafiya fa dakala alaihi ashabu fa qalu sun shigo suka samu Abu Darda'i almajiransa suka ce ma tashtaki ya Abu Darda'i me damuwarka sai ya ce ashtaki zunubi damuwa ta zunubaina suka ce fa ma tashtahi me kake fata ya ce ashtahi aljanna ina fatar samun aljanna kaga sai ya dace da irin wancan tambaya da annabi ya ma wancan saurayi manzon Allah yake ce masa yaya ka ji zuciyarka sai ya ce ina tsoron zunubaina kuma ina fatar rahmar Allah da shi ma Abu Darda abin da ya faɗa ki ne ce ashtaki zunubi wa ashtahi aljanna ina tsoron zunubaina to sannan kuma ina kwaɗayin in samu aljanna suka ce fala nad'u laka tabiban suka ce malam muna ganin alama ka samu rudu ko dai mu nemo likita mu nemo maka likita Abu Darda ya ce ai kun manta huwa allazi abja'ani ai likitan da za ku kira ya ban magani shi ya kwantar da ni kaga Abu Darda yana gaya musu babban likita shine Allah don haka idan musulmi ba shi da lafiya lokacin da aka masa tambaya yi ma Allah godiya da harshe mazuciyarsa ta zamanto tana tsakanin tsoron haduwarsa da Allah da kuma fatan dacewa da rahamar Allah a bayan mutuwar shi wannan shine abinda salafu salih suke kwadaitar da mu a kai misalinsa shine al-Imam Shafi'i Allah madaukake masa rahama al-Imam Shafi'i akwai labarin da almajirinsa shine al-Imam Isma'il bin Yahya al-Muzani al-Imam Isma'il bin Yahya al-Muzani al-Misri babban almajirin al-Imam Shafi'i ranar da al-Imam Shafi'i ya rasu ya shigo wajensa ya shiga wajen al-Imam Shafi'i ya ce masa kaifa asbahta ya aba abdullah ta yaya ka wayi gari ya kai baban abdullah kaga wannan tambayar sai ta zama sunnar salafu salih kamar yadda sahabbai suke hakanan tabi'ai hakanan atba'u tabi'in yaya ka wayi gari ya kai baban abdullah in ji almajirin al-Imam Shafi'i sai al-Imam Shafi'i ya ce asbahtu min ad-dunya rahila na wayi gari da shirin barin duniya wato al-Imam Shafi'i ya ga alamar wannan ranar ita ce ranarsa ta ƙarshe a duniya ya ga alama da wannan ya faɗa da bakinsa ya ce asbahtu min ad-dunya rahilan na wayi gari ina mai shirin barin duniya wali ikhwani mufarika kuma na wayi gari ina shirin rabuwa da ƴan uwana ka san mutuwa ita ke raba ka da kowa duk wani wanda ka sani da zaran ka mutu an yanke hulɗa a tsakaninka da shi haɗuwarka da shi sai a gidan aljanna wannan ita ce haɗuwa ta ƙwarai amma haɗuwa ta filin hisabi kana ganin mutum gudunsa ma kake Allah ya ce yubasarunahum za a ga juna amma dai ba haɗuwar da ka ga babanka gudu kake saboda babanka zai tuna wani zalunci da kamar Allah ka kyauta ƙarshenmu.
Al-Imam Shafi ya ce wa bi ka'sul maniyyati shariba, na wayi gari da alamar zan sha a kofin ajali, wato zan sha a kofin mutuwa a yau, yau zan sha ruwa a kofin mutuwa. Sai ya ce to amma, yana gaya ma almajirinsa, fala wallahi ma adiri, na rantsai da Allah ni ban sani ba, ilal jannati usaku, shin idan na mutu din nan za a kora ni ne zuwa ga aljanna, fa uhanniha, saboda haka in yi marayuwa ta mata murna, in taya ta murna, in taya raina murna, saboda in na mutu aljanna zan tafi, am ilan nari, koko idan na mutu wuta za a kora ni, fa uazziha, saboda haka in yi maraina jaji tun ban ma mutu ba. Haka yake gaya masa, kaga ya bada amsa. Me amsa ta nuna? Ana son kafin ka mutu zuciyarka ta zama tsakanin abu biyu, kamar yadda dai wancan hadisi na manzon Allah ya tabbatar, kana fatar ka dace da rahamar Allah, kuma kana tsoron zunubin da ka aikata, ba mamaki Allah bai gafarta ba. Shine Al-Imam Shafi ya rera wasu baitoci ranar da ya mutu, ya rera baitocin wanda shi ya nuna maka waɗannan mutane Allah ya musu ilimi. Walamma qasa qalbi wa daqat mazahibi, ja'altu raja'i nahwa afwika sullama, ta'azamani zambi falamma qarantuhu bi afwika rabbi kana afwuka a'zama, wa ma zilta dhal afwi an az-zambi lam tazal tajudu wa ta'fu minnatan wa takarruma. Al-Imam Shafi ya rera waɗannan botocin a ranar ya mutu, yace walamma qasa qalbi wa daqat mazahibi, yana ce ma Allah to da zuciyata na tabbata ta gama wato bushewa cewar babu kuma sauran alamar rayuwa, wa baqat mazahibi, duk wata hanya da zan rayu na tabbatar ta riga ta kure. To kaga kenan alamar mutum ya san, ya ji a jikinsa ba zai tashi ba, domin idan jinya ta kai makura, ajali ya zo, shi mai mutuwa yana sani. Shine Al-Imam Shafi ya ce to a yanzu na ji zuciyata ta gama ƙeƙashewa da alamar rayuwa ta zo ƙarshe, sannan dabaru na duk sun ƙare. Yaya ake dabara ta ƙare? Dabara tana ƙarewa, ka ce a kawo maka babban likita daga wancan unguwa, a kai ka wannan ƙasa, a kai ka wancan ƙasa, duk an gama zagayawa, an dawo, an aje ka a ɗaki, ka san dabara ta ƙare. To Al-Imam Shafi ya ce zuciyar na tabbata ta bushe, ba alamar jini, saboda haka akwai alamar mutuwa a gare ni, sannan dabaru na duk sun ƙare. To tunda haka ya faru, sai ya ce ma Allah, ja'altu raja'i, fatana sai na maida shi wurinka, nahwa afwika sullama, na maida fatana ita ce tsani da za ta kai ni ga samun yafewarka, ta'azamani zambi. Al-Imam Shafi ya ce na waiga na dubi zunubi na, naga sun yi min girma, falamma qarantuhu, amma da na ɗebi zunubin nawa duk da girmansu, da na kwatanta bi afwika da yafewarka, rabbi ya Allah, kana, sai Al-Imam Shafi ya ce kana afwuka a'zama, sai naga ai yafewarka tahi zunubi na girma, wa ma zilta za afwin, saboda na tabbata kai baka gushe ba mai yafewa ne, an zambi, game da zunubi, lam tazal, kuma na tabbatar baka gushe ba, tajudu kana kirki, wa ta'fu ka yafi, minnatan, saboda me, falala, wa takarruman, saboda karimci ba dan halin bawa ba, saboda ka Allah na maida wannan tsani, na maida wannan shine tsani na zuwa gare ka, wato ina fatan samun rahamarka. Ka duba waɗannan manyan malamai, sai a waye gari wani ya taho yana gaya maka lafiyar sama kallo zai baka aljanna. Allah ka tsare mu. To wannan shi ake cewa al-amnu min makrillah, mutum ya aminta game da shirin Allah. Idan aka ce irin Al-Imam Shafi'i zai yi wannan, wani malami ne a doron ƙasa wanda kyan aikinsa zai kai ya ruɗi kansa har ya riƙa tunanin ya tsira? To da zaran ka yi tunanin ka tsira, ka yi asara, in ji Allah. Duk wanda ke ganin kansa ya tsira, to wallahi ya yi asara. Wannan yana suratul A'raf aya ta 99.
Allah ya tambaya afa aminu makarallah ashe sun aminta game da shirin Allah kaga anan duniya muke a yau ba wanda zai gaya maka ga shirin da Allah ya min ko ya maka a lahira babu wanda ya sani sai Allah to shine Allah ya ce har sun aminta game da shirin Allah fala ya amanu makarallahi illa alqawmul khasirun babu masu aminta game da shirin Allah sai mutanen da suka yi hasara don haka in ka dubi kitabul kaba'ir zaka ga bayanin Abdullah ibn Mas'ud sahabi Abdullah ibn Mas'ud yana cewa akbarul kaba'iri daga cikin manyan zunubi waɗanda suka fi girma na daya al-ishraku billah ina shirka da Allah na biyu al-amnu min makarillah ka aminta cewar ka tsira daga shirin Allah na uku fa al-qanutu min rahmatillah ka yanke tsammanin samun rahmar Allah yanke tsammanin samun rahmar Allah babban zunubi ne haka kuma mutum ya rika tunanin ya tsira daga shirin Allah shi ma babban zunubi ne wannan zaka gani a tafsirin Ibn Kathir inda yake fassara wannan aya afa aminu makarallah fala ya'manu makarallahi illa alqawmul khasirun sannan akwai hadisin Abdullah ibn Abbas wanda ya tabbata suratul najmi aya ta 32 Allah yana cewa alladhina yajtanibuna kaba'iral ismi wal fawahisha illa lam sai Abdullah ibn Abbas ya ce kaba'irul akbarul kaba'iri mafi girman manyan zunubi al ishraku billahi azza wa jalla shine mutun yayi shirka da Allah baya ga shirka ya karanta hujjar shirka da Allah Allah yace man yushrik billah faqad harrama Allah alaihi aljannata da suratul maida aya ta 72 wa man yushrik billah faqad harrama Allah alaihi aljannata wa ma'awahu an-nar wa ma lidh-dhalimin min ansar Abdullah ibn Abbas yace wal ya'su min rauhillah mutun ya yanke tsammanin rahmar Allah shi ma babban zunubi ne saboda aya ta 87 ta suratul yusuf innahu la ya'su min rauhillah illa alqawmul kafirun Abdullah ibn Abbas yace sannan al-amnu min makarillah mutun ya ji ya tsira daga shirin Allah li'anna Allah tabaaraka wa ta'ala qala a suratul a'raf aya ta 99 Allah madaukaki yace fala ya'manu makarallahi illa alqawmul khasirun babu masu aminta game da shirin Allah sai mutanen da suka yi hasara Allah ka tsare don haka babu shakka mutun ya rika sake jiki yana jin ya tsira alamar tabewa ce Allah ka kare mu al-amnu min makarillahi kabiratun wa huwa al-istirsal ala al-ma'asi ittikalan ala afwillah mutumin da zai saki jiki yana sabon Allah zuciyarsa na gaya masa ai Allah mai rahama ne wannan kuskure ne wannan ya saba mu abinda al-Qur'ani ya tabbatar mana da kuma abinda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya karanta da mu mu ci gaba da karanta littafin eh babu na gaba babu kaifa yujibu ta yaya mutun zai amsa idza qila lahu idan aka ce masa kaifa asbahta ta yaya kawai gari idan an tambaye ka ta yaya kawai gari wace amsa zaka bayar haddasana abu asim ad-dhahhak bin makhlad ash-shaybani shine abu asim an abdullah bin muslim an salamat al-makki an jabir bin abdullah al-ansari hadisin jabir jabir yace qila lin nabiyyi an tabacce ma annabi sallallahu alaihi wasallam kaifa asbahata ta yaya kawai gari aka ce ma annabi sallallahu alaihi wasallam ta yaya kawai gari qala sai annabi sallallahu alaihi wasallam yace bi khairin na wayi gari da alkhairi min qaumin sai dai ina cikin jama'a lam yashhadu jinaza لم يشهدوا جنازة بس هل تشي جنازة با ولم يعودوا مريضا كما بستفقيد مر لا فيا با وانا حديث ينا سنن ابن ماجة باب الرجل يقال له كيف أثبات هكا شما ابن ماجة يبابي أكي أتم بيوم تنتايا يا كواي غري فسنن ابن ماجة النبي سيأتي بخير من رجل لم يصبح صائما mutun ne da bai wayi gari yana azumi ba walam ya'ud saqiman kuma bai tafi gaida mara lafiya ba wannan riwaya ta ibnu majah kenan
kuma hadisin isnadinsa hasanun li ghairihi yana sahihu ibn majah hadisi na 306 wannan riwayar jabir kenan sannan akwai hadisin abdullahi ibn abbas shima abdullahi ibn abbas yace kila an taba tambayan annabi sallallahu alaihi wasallam ya rasulullah kaifa asbata tayaya kawai gari قال سي النبي يجي بخير ناواي غري دا الخير من قوم واتو cikin jama'a lam yashhadu janaza wadanda bus halacci janaiza ba walam yaudu maridan kuma bus fukai da mara lafiya ba shi ma isnadin hadisin yana da kyau yana tuhfatu dhakirin na al-imam ash-shawkani hadisi na 316 me ya annabi sallallahu alaihi wasallam yake mana ishara da shi anan manzo Allah yana mana ishara da me kaman tunatarwa kai ne ka samu mutun da sahiwa ne an tashi lafiya ce eh to an tashi lafiya amma dai har yanzu ba je janaiza ba ba je an gaida mara lafiya kaga ana ma tunatarwa kuma wannan ita ce rayuwar manzon Allah ana tunatarwa gare ka game da wata sunna game da wata ibada da bai kamata musulmi ya manta ta ba wato kamar da aka ce ya rasulullah yaya kawai gari sai annabi ya ce to ina tunatar da ku janaiza ina tunatar da ku azumin nafila wato su gaisuwar su zikirin Allah ne sannan tunatarwa ce sai mu ji hadisi na gaba hadathana muhammad bin sabbah ad-dulabi qala hadathana shariku bin abdullah shariku bin abdullah an muhajir huwa abul hasan as-sa'ig أنا شيمي أبو الحسن مهاجر قال كنت أجلس إلى رجل من أصحاب النبي يبعد الأبار يتشي ناكساً شي نكن زونا وجنون متندق صحباً أني محمد ضخم ونكاتو واتو ونكاتو ندق شكين صحباً من ذا الله من الحضرميين دق شكين متاناً حضر موت المنصوبة إلى حبر موت شيني الحبر ميينة لن النبي نادي صاحب بيدك سسن دونيا دبان دبان تو داك داك غا حلتان سما دبان دبان چي شو النن صحابي دن ينباد لابارن سي چيكاتوني كما متمن حبر موت واتو ينكين يمن شو النن صحابي بكرا سونن شبا كما دوك اندك دوبي بن چكي غمد ونن حديث مداك سام سونن شبا amma ya bada labarin sahabin kaida ta hadisi ko ba a kira sunan sahabi ba idan aka ce ga wani abin da sahabi ya faɗa gaskiya ne saboda Allah ya tabbatar da sahabban manzon Allah gaba ɗayan su babu makareci masu amana ne fa kana idza qila lahu shi wannan sahabi duk sa'ilin da aka ce masa kaifa asbahta tayaya kawai gari kala sai ya ce la nushrik billah لا نشرك بالله ناواي غري با ما شركا دا الله تو كاغا wannan amsa ma mai kyau ne isnadin hadisin yana da kyau illa dai mauqufun bai danganta hadisin ga manzon Allah ba haddathana musa bin isma'il al-minqari qala haddathana rabi'i bin abdullah bin al-jarud al-huzali qala haddathana saif bin wahb at-taymi قال قال لي ابو الطفيل ابو الطفيل صحابي ني شيني متن نا قرشي وندا يغا النبي محمد ان اكي تشي مسا ابو الطفيل عامر بن واثله الليثي شيني متن نا قرشي ده يرسو daga cikin wadanda suka ga manzon Allah wato sahabban annabi na karshen mutuwa shine abu tufail to shi abu tufail karamin sahabi ne saboda haka zaka samu yakan ruwaito hadisi ma daga manyan sahabban annabi sallallahu alaihi wasallam qala li abu tufail abu tufail yace min kam ata alayka shekaru nawa suka same ka in aka ce kam ata alayka ana nufin shekarunka nawa qultu sai nace ana ibnu salasin wa salasin ni dan shekara 33 ne qala sai yace afala uhaddisuka bi hadithin ko kana so in baka labarin wani hadisi سمعته من حذيفة بن اليمان وان ناجي شي daga wajen Huzaifa bin al-Yaman kaga Huzaifa babban sahabi ne amma shi Abu Tufail karamin sahabi ne
إن رجلا من محارب خصفة ونمتن دغا قبيلة محارب خصفة سنن قبيلة محارب خصفة محارب الذين ينصبون إلى خصفة يقال له شو نمتن أنا كرنسا أمر بن سليئن وكانت له صحبة يا كسنشي ينا چكين صحبة أنا محمد ذاك چي له صحبة يا صاحب منزون الله وكان بسني يومئذ ينا ديدي شكرونا أوانچن لوكچي وأنا بسنك اليوم كما ني إنا ديدي شكرونك نيو أتينا حذيفة مكجي وجن حذيفة في مسجد أمسلاتي ينا باش لاباري سنجي سنسام حذيفة بن اليمان أمسلاتي إلا حديث ينا دتاو kuma yana da ruwayoyi daban-daban wato abin ya faru a ranar da aka kashe sayyiduna Usman bin Affan Allah ya kara masa yarda ranar da aka kashe sayyiduna Usman Abu Tufail ya ce da shi da wani sahabi suka tafi wajen Huzaifa a masallacinsa fa galabana ala hujratihi wa baitihi min Rabi'a wa Mudar yana da gida gidan kuma yana unguwar kabilar su guda ne duk mutanen wannan unguwa kabilar su guda ne da Huzaifa Rabi'a da Mudar fa qa'adtu fi akhir alqawmi saboda ka sai na zauna a ƙarshen majalisi can ƙarshen mutane fantalaqa amrun yace sai amru ya tafi hatta qama bayna dai sai da ya tsaya a gaban Huzaifa kala sai yace masa kaifa asbahta tayaya kawayi gari aw kaifa amsayta ko tayaya kai yammaci ya abdullah kala sai yace ahmadullah ina ma Allah godiya kaga an saki samun hujja wannan dalilin yasa al-imam bukhari ya kawo hadisin anan saboda dai wannan tambayar da aka yi ma Huzaifa da kuma amsar da Huzaifa bayar dama wannan al'ada ce ta sahabban annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam an ce wane ya kawayi gari ko ya kai yammaci ko ya jikinka ahmadullah ko ahmadu ilayka allah ko ahmadullah ilayka to kala sai mutumin yace ma Huzaifa ma hadhihi al ahadisu wadanna hadisai ne allati ta'tina anka wadanda suke ta zuwa gare mu daga wajenka kala sai Huzaifa yace wa ma balagaka anni ya amru inji Huzaifa ya ce wani hadisi ne ya iso gare ka ya kai amru kala sai ya ce ahadithu lam asma'ha wasu hadisai ne da ban taba jin su ba kala sai ya ce inni wallahi law uhaddisukum bi kulli ma sami'tu da zan ba ku labarin duk abin da naji daga manzon Allah man tazartum bi junha hada al-layli ba za ku iya jira na ba wato yankin wannan daren wato Huzaifa yana cewa inda zai zauna yana karantar da su hadisan annabi kawai ba za su iya hakuri ba hadisan da yawa kuma babu shakka Huzaifa yana daga cikin waɗanda suke da ƙarfin hadda domin a duk sahabban annabi Muhammad babu sahabin da ya haddace alamomin tashin kiyama kamar Huzaifa duk wani abin da zai auku gaba daga rasuwar manzon Allah zuwa tashin kiyama Huzaifa ya sani dan ya tabbata a cikin hadisi wanda yana fada yana cewa a lokacin da annabi ya ba mu labarin abubuwan da za su auku a duniya har zuwa tashin kiyama mutane muna da dan dama waɗanda suka rike wannan hadisin yace amma duk sun kare babu wanda ya saura mai haddar hadisin sai ni kadai inji Huzaifa Allah ya kara masa yarda shi yasa don haka idan ya bada labarin hadisin abinda zai auku in labarin ya yadu sai mutane su ji labarin kamar ya zama sabo wannan ya taho har masallacinsa yake tambayansa wannan bayan kisan sayyidina Usman Allah ya kara masa yarda shine sai Huzaifa yake ce masa ai inda zan gaya maka duk abinda na ji daga manzon Allah ba za ka iya hakuri da ni ba za ka dauka kamar ba gaskiya ba ne kuma haka ne gaskiya ne inni wallahi law uhaddisukum bi kulli ma sami'tu man tazartum bi junha hadha al-layli sai ce walakin ya amru bin sulay
sai dai ya kai Amr ibn Sulay zan baka shawara idza ra'aita qaisan idan kaga kabilar qaisu sunan kabila ne idan kaga wannan kabilar tawalat bishami sun yi yawa a yankin Syria shine tawalat kalmar tawalat da larabci tataba'at takasarat shine tawalat idan kaga kabilar qaisu ta yi yawa a yankin Syria yace fal hadara al hadara to kai hattara wato ka bar wannan yanki yana cewa fa wallahi na rantsa ma da Allah la tad'u qaisun wannan kabilar ba za ta bar abdal lillah duk wani bawan Allah mu'minan duk wani bawan Allah mu'mini wannan kabilar ba za ta bar shi ba illa akafathu face ta razana shi aw qatalathu kuma ta kaka ta kashe shi manzon Allah ya bada labari wato annabi ya faɗa nan gaba kabilar qaisu wanda yanki ne na kabilar mudar yanki ne na kabilar mudar za su yawaita a yankin sham idan sun yawaita za su yi ta kashe musulmai ba su da wani abokin gaba sai musulmi shine sai yace wallahi na rantsa maka da Allah la ya'tiyanna alaihim zamanun amma zamani zai zo ma wannan kabilar la yamna'una fihi dhanaba tal'atin ba su iya hana wato saukan ruwa akhir masabbil ma'i idan wurin da ruwa ke saukowa yace ba za su iya hana ruwa ya sauko a wannan gurin ba wato abin nufi Allah zai kaskanta su Allah zai wulakanta su saboda adawar da suka nuna wa musulmai to shine sai shi Huzaifa yake tambayansa ma yansibuka ala qaumika yarhamukallah me yasa ka a tsaye akan jama'ar majalisin nan saboda ya tsaya ne a gaban Huzaifa yana mun tambaya sai Huzaifa yace to kai me ya tsaye da kai kal sai yace zaka ilayya wannan dalili ne nawa wato dalilin sa ne na wannan damuwa da yake da ita yazo da tambayar ga Huzaifa summa qa'ada sannan ya samu guri ya zauna a majalisin wannan riwayar tana da rauni amma karshen hadisin ya inganta babu shakka karshen hadisin ya inganta bayanin Huzaifa game da wannan kabilar da ake kira qaisu na mudar yanda za su yi ta'addanci a yankin sham kuma daga karshe Allah zai halaka su wannan ya inganta daga annabi Muhammad zaka ga hadisin a silsilatu sahiha yana mujallad nabi shafi na 752 hadisin yana al-musnad in ka dubi al-musnad al-imam ahmad mujallad nabi shafi na 404 al-imam ahmad ya kawo hadisin asali wanda ya inganta amma wannan riwayar ta al-imam al-bukhari riwayar tana da rauni daga farkon hadisin karshen hadisin hadisin ya inganta asali Huzaifa gidansa yana unguwar wannan kabilar ce kabilar da Huzaifa yake maganar nan gaba za su yi yawa a Syria kuma ga irin abin da za su yi kuma kabilar shi ce shi kansa Huzaifa kabilar sa ce al-Mudari shine wannan yake mata tambaya yana cewa kana fadin haka alhali kabilar ka ce amma duk da haka kana fadin irin abin nan da zai faru gare su sai Huzaifa yake cewa ai ba abin da zai hana shi karantar da hadisin manzon Allah koda kuwa wannan abin ya shafi kabilarsa kaga kenan koda kabilarsa ce za ta yi wani abin tsiya to ba zai kasa bayyana wannan abin ba idan da ya tabbata daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam zaka ga sharhin hadisin da al-Imam Tahawi yayi ya tattaro riwayoyin al-Litahi Mushkilul Asar hadisi na 991 ba wai kabilar mudar gaba dayanta ne annabi sallallahu alaihi wasallam yake nuna cewar za ta lalace ba wasu ne daga cikin kabilar za su lalace su kai ga kisan mutane kafin tashin kiyama kuma Allah zai yi maganin su to Huzaifa yana karantar da hadisin wani ke cewa to kai kabilar ka ce amma kuma duk da haka kana faɗin wannan hadisi yace a ai in aka ce ma hadisin manzon Allah to ba abin da zai hana ni karanta shi ga mutane ya kamata mu dakata nan Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu ladan abin da muka dace da fada daidai kuma Allah ya gafarta mana kuskure Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad
كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم أقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معاصيك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. اللهم متعنا بأسمائنا وأبصارنا وقواتنا ما أحييتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا تسلط علينا من لا يرحمنا. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.